ba na iya kwana ɗaya ban ganki ba saboda idan aka samu matsala ne kwana ɗaya ban ganki ba na iya ba. Ai ni ma daɗe wanda muka yi ba zan iya rabuwa da kai ba. Kin ga jiya na zo, shekaran jiya na zo. Yau ma na ce ba zan iya jurewa ba in dai ban zo na ganki ba saboda in zo in ga kin mun wannan murmushin naki mai ɗauke hankali. Ni ma wallahi ban ganka ba na jin daɗi. Alhaji na wuni? Ban sani ba. Kai ba na hana ka zuwa kofar gidan nan ba. Wata uku kana zuwa wajen yarinyar nan na ce ka turo iyayenka ka ƙi ka turo me ka mai da mu? Ka ƙara zuwa in baka turo su ba. Ka ƙara zo min kofar gidana da kai in baka turo su ba kai. Haba baba ya kake so ka shiga Old Trafford din mu ne? Ina kaunarta tana kaunata dan Allah kar ka raba mu. Shiga gida na ce miki. Mu bin zamu to gida? Bar mun kofar gidana. Ba ka bari ba? Kin san yau me nake so? Hoto zan miki saboda profile dina DP status hotunan ki zan zuba kamar guda 200 tabbatarwa da duniya cewa ni fa ga masoyiya ta ga wacce nake kaga ki dinga dan murmushi ina daukar hoton yawwa kuma yake nan yan ta miki ke ba za ki mun ba ni ma yake mun mana ko yawwa wannan yaron baya ji jiya sai da na mai wani amma shine yau sai da ya dawo shikenan na san maganin shi na san yanda zan mai wurin ma ɗau kyau na mutumin yau kai ne a gidan kuma? Wallahi. Ko kuma ya kika bar shi a waje haka. Ya kamata ki shiga da shi ciki at least ki dauko mai da duma haka dan karrama ki. Inda kai ma ka riga ka zama siriki na mutumi na. Ki shiga da shi haka. Ai haka. Sai dai ban Allah ne yana kaunata. Ya kuwa, ai ka shigo kai ma ka riga ka zama dana. Siriki na ne fa kai. Bismillah go je kiki dauko mai sallaya. Allah sai dauko mai sallaya kin fada mu. Kama daya haba. Game over. Haka je. Baban mu zan je kirawo wallahi ba ku ɗan iska ba masu ɓata ƴaƴan mutane. Wallahi Allah baban mu zan kirawo wallahi kafa ta kafai. Na lokaci ya kure ku turara mun shi. Wallahi Allah wallahi turara mun shi. Wallahi Allah. Akwai iska. Ba zan ƙara zuwa wurin